za ka je ka buga ba, tunda na ga suna baka sha'awa. Ai ba kowane lokaci muke samun abin da muke sha'awa ba. Amma kada ka manta fa, kai namiji ne, hakan ba zai baka wahala ba. Ahmad zai wai. Hot na zuwa. Ahmad zai wai. Lafiya kuwa irin wannan firgici haka? Mubarak mai gadi. Ina Kamalu mai gadi. Mai gadi yau ka zo latti, me yake faruwa? Ka yi rizanin daga aikin gadin ka? Me yasa? Yan goku na suke tsokana ka? Kai bash kai da kake wa malama rashin kunya, me yana ganka tare da ita, me za ka yi mata? Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, ga Malam Ibrahim nan ga. Wai kai Malam Ibrahim me yasa kake son malama ne? Wato ai ka san hiso. Bai inda baya zuwa. Dan Allah? Ba ruwan shi ai na ga mai shi idan rana za ta fito ka ce mata ga inda za ta haska. To me malama ta ce game da magana da Malam Ibrahim ya faɗa? Kunyarsa take ji. Dan ba kane ya ji. Ai ita ma tana so ne na ga ma. Kawai irin dan jan ajin nan ne na mata. Haka ne? Tana so tana biyo. Da gaske kina so? Lafiya kuwa irin firgicewa haka? Ka zauna mana Ahmad. Ya aka yi kika san sunana? Me ya kawo ki wajena? Kuma ya aka yi kika san sunana? Ga firgita ga kuma jerin tambayoyi. Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.